Ku dai ku kasance da jikokin Arewa TV ta hanyar danna subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ni dai roƙo nake idan har za ki barki na aikin gafara. Zafin da kun soyayya ya aiki idan kika bar ni suna na gawa shi zarki ki tausaya gare ni ko zuciya ta samu ta saki neman alfarma nake dan ke ce kika zammin kaddara. Zuciyata na baki tausaya mini ruwata ki tsaya gare ni kai da fata ni zan miki gata kika bar na bangare ni so lallai ni zan ji gata ki saurari zantika na kar da na faɗa yaudara. Soyatin mini bana gane kamannina ki dubi idona sun baya samin kwana umiya bana su ne ke yin rarrashi na kullum da suke min dan soya kullum kira ki tausasa zuciyar ki min aikin gafara. Ki gani yadda soyayyen da kina dimuce ban gane murya in ba ta ki ba tokin jizance ki san da akwai ki cikin raina sam kar ki mance idan aka zo gare ni kar da ki bar na takura. Ni dai roƙo nake idan har za ki barki na aikin gafara.